Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa nan tasha tamu ta Kaitaonline Tech. Idan wannan shine farkon zuwa ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kamar yadda kuke gani a yau za mu yi magana ne akan Npower, wato yadda za ka samu password ɗinka na Npower, bayan nan kuma sannan yadda za ka cike Npower application naka, wato ka sanya takaddunka. Idan ma za ka sanya da higher level ne, kamar irin a ce su degree, su diploma, su NCE, ko kuma za ka yi ne da secondary school. Sannan kuma bayan nan wurin zan nuna muku in ga muku wata hikima yanda ake zaka ci test, wato CA din da ake yi ta Npower. Insha Allah duka a cikin wannan bidiyon, idan naga akwai time isasshe, insha Allah a cikin bidiyon nan zan nuna muku cewa yanda zaka yi bayan ka gama cike komai da komai naka, sannan kuma ka zo ka yi test ɗinka. Sannan kuma insha Allah in dai zaka bi ta strategies din da zan gwada maka, wato ta hanyoyin da zan gwada maka, to in Allah ya da zaka samu nasara a wannan test da zaka yi taka. Kai tsaye nan wurin, wannan kamar da kuke gani information ɗina ne, nawa ne, so zan danna kan proceed domin ni na riga na yi forgot password da komai da komai. Idan kuma ya kasance kai wannan shine farkon ka, kana so kai forgot password domin su baka dama, su baka password, haka zo ka samu damar shigowa login a wurin nan. Kai tsaye idan ka sanya email address ɗinka a nan wurin, sai ka danna nan inda suka rubuta forgot password ɗin nan. Da zaran ka danna shi, za su ƙara buɗo maka wani wuri in za su ce ka sanya email address ɗinka wanda ka buɗe Npower da shi, to sai ka ƙara sanya wannan email address ɗin naka wanda ka buɗe Npower da shi. Saboda yanzu abin da yasa ni ba zan shiga ba, na riga na yi. Idan na ce zan sake tura musu, kuma za su sake canja min password ɗina, kuma wannan long process ne, bana su banda buƙatar wannan. Amma dai in ka danna nan wurin, na san insha Allah za su kawo maka wuri su ce ka sa password ɗinka wanda kai Npower da shi. To da ka sanya wurin, za su tura maka wato sako ta cikin email ɗinka, su ce ka danna akan wannan sakon. Da zaran ka danna akan wannan sakon, za su baka column guda biyu, su ce ka zaɓi password ɗin da kake so. Da farko za su ce ka sa new password, a ƙasa kuma ka yi repeating wannan password ɗin da ka sa da farko. To insha Allah da zaran ka yi wannan, ba inda za su kawo ka kai tsaye, sai a kawo ka wannan page ɗin, wato inda muke yanzu. Dama na ɗan koma baya ne saboda wa'anda ba su ba. In kuma ka riga ka yi, dama kana jiran kai uploading takardunka ne, sannan kuma ka samu kai CA ɗinka, to kawai nan za ka ci gaba da shi. Da farko yanzu kai tsaye kawai zan danna akan proceed domin in samu in shiga cikin wannan abu na ɗin. Zan danna akan proceed. Allah ya sa network kada ya mana wasa, domin kun san portal ɗin shi network yana wasa sosai. To za mu jira mu gani. Kamar yadda kuke gani, kun ga ya ce mana login successful, wato ya shiga lafiya lau. So yanzu abin da za mu yi a farko, in baka yi uploading ba, za ku ga da ana danna wannan wurin, wato ka je ka sanya abin bibiyan ɗinka da komai da komai. To amma yanzu saboda yanayin da suka ga mutane ana shan wahala, ana ta complain, sai suka dakatar da wannan. Ba ruwanka, ba sai ka danna ba, saboda yanzu kai tsaye idan na danna shi, za ku ga sun ce min na danna shi. Bari ya buɗe ku ga me za su ce. In kula za su ce kawai edit your information, some details were provided from your BBN. Gashi nan dai za ku ga dai labarai dai ne kala-kala. Again dai still za su sake dai kawo nan din dai inda dai ya kamata in dawo. To kai tsaye a nan wurin, ku ga sai riga kawai sun ba mu daman cewa yanzu sun yi skipping, ba sai ka tsaya sa BBN ba, domin ana ta shan wahala wurin sa BBN din nan. Mutane suna ta shan wahala, wasu sun kasa su yi. To kai tsaye bayan ya buɗe maka nan wurin, kun ga a nan wurin za ka ga cewa za ka zo ka yi updating date of birth ɗinka a nan, ka sa date of birth ɗinka da komai, wato shekarun haihuwarka za ka zaɓa ka sanya. Bayan ka sa su, za ka wannan ƙasa, wannan alternative number ɗin za ka iya ka ƙara number waya in kana da wata, in kuma baka ita kawai ka ƙyale ta. Gashi nan wurin state of origin Katsina, sai ka zo state of local government origin, gashi nan shi ma ka sanya local government ɗinka. To ga akwai wani abu ɗaya zan gaya muku cewa duk form ɗin da za ka ciki, ko da a cikin yake ga hannu ne, in dai kaga an sanya maka wata adjust star a kusa, ko kuma kaga an yi star a gaban form, to wannan form din yana ne, wannan column din yana lalle wannan form din ba za a taba accepting din shi ba, har sai ka cike wannan wurin inda aka sanya. Kamar nan wurin da kuke gani kenan, sun sanya residential address, wato zaka sanya address ɗinka inda kake. Kun ga zaka zo nan a ce ka sanya address, kamar a ce in sanya sama, kawai a ce address ɗina sama ne. Kun ga na sanya sama, kofar kuma sama.
to kun gani irin a ce kamar wannan shine address ɗina, domin ba zan cike bane, ni na riga na gama cike komai da komai. Duk abin da na sake cewa in cike in yi offloading za su sake goggoge komai da komai. Ina so dai in gwada muku ne yadda za ku gane, sannan kuma bani so in ja bidiyon domin bani son ta tsawo sosai. To da kai tsaye da ka sanya address ɗinka shikenan sai ka zo nan ka sanya resident state, za ka zo ka zaɓi state ɗinka a wace jiha kake. Kawai alal misali bari in sa Kwara state, to kun ga na sanya Kwara. To shikenan a nan wurin kuma za su ce ka sanya local government area ɗinka, wace local government kake, kawai za ka zo ka zaɓa Ilorin. Kun gani Ilorin South, kawai tunda shi Kwara state duka suna cikin Ilorin. Bayan nan wurin za ku ga nan wurin inda suka ce maka landmark or closest bus stop, to shi ma nan wurin za ka zo ka zaɓa ka gani, kamar in a ce a Ilorin ɗin nan kuma akwai wani wuri inda ke da wani bus stop, kawai sai ka zo ka zaɓa shi ma ka rubuta kawai ka rubuta bus stop. Shikenan daga nan wurin sai ka zo ka wuto, saboda in kuka lura za ku ga cewa shi ma wannan suna sawa sai ka sanya ne dole. To bayan nan kawai daga nan za ka zan sun ce ka sanya education abin ɗinka da wani irin kwali ne kai applying da shi. In ka zo gashi nan, kun ga gashi nan ordinary diploma, higher diploma, bachelor degree, postgraduate degree, masters, PhD, gashi nan dai secondary school duka da sauransu da kowane. A nan wurin bari mu taɓa kan secondary school, mu ce secondary school. To da zaran kayi nan a nan wurin za ka gani cewa duk inda ka ga da wannan just kamar yadda na gaya muku cewa to dole fa sai ka cike wannan wurin, sai ka sa information din shi. Nan kai tsaye abin da zaka sa, sai ka zo ka sa year of graduation, wace shekara ce kai graduating. In kama a ce ka gama 2016 ne, 2017, 2018, duka da dai shekarar da ka gama kawai zaka shigo ne ka rubuta musu 2000 ko nawa ne ka gama, gashi nan wurin kawai zaka rubuta. Da zaran ka sanya wannan, nan sai su ce upload certificate, wato certificate din da suke ni kenan kamar a ce exam certificate ɗinka, kamar a ce kayi ne ko to ko kuma result ɗinka. To kai tsaye babban abin da ke ba mutane matsala shine a nan wurin za ku ga cewa gashi nan wurin sun sa 200 kilobyte. Duk abin da za ka ɗauko kada nauyin shi ya wuce kilobyte 200, kada nauyin shi ya wuce kilobyte 200. To a nan wurin za ka ga wasu sun ɗauki hoton, idan suka ɗauki hoton zai ta ba su wahala su kasa rage shi. To abin da za ku yi a nan wurin, za ka iya shiga website a online, ka je ka shiga, zan aje maku link ɗin da za ka shiga website online wanda za ka je ka ɗauko hotonka ka je ka rage shi ba tare da ka sha wahala ba. Bayan nan kuma zan aje maku wani application shi ma wanda za ka iya amfani da shi ka rage nauyin wannan hoton ya koma size daidai 200 kilobyte ko kuma irin 150, ka ɗauko shi ka zo ka yi amfani da shi nan wurin. Bayan nan wurin zan aje maku application ɗin wanda za ku yi amfani da shi, amma kai tsaye bari in fara gwada muku application ɗin domin kada mu wuce wurin ba tare da kuma na gwada muku application ɗin ba. Ina da application ɗin, bari in duba application ɗin. Yawwa kamar yadda kuke gani kun gan shi nan wurin, wannan application ɗin reduce bai da wani nauyi, zan aje maku link ɗin shi wanda duk yake so bai rage size ɗin takardun shi ba sai ya shiga ya ɗauko shi ya shiga. Bari in shiga application ɗin ku ga yadda yake, kawai da ka danna za ka ga ya buɗe maka haka. In kawai za ku ga ya ce maku reduce photo size, wato ka rage girman hotonka, ba wayar girma ba, a'a size na shi kilobyte ɗin sai ka rage shi. Ko da megabyte ne kuma mene, kaga in kana so ne ma kana iya ka ɗauki hoton da shi wannan application ɗin. Kun ga da ka danna za ka danna kyamara, zai buɗe maka kyamara sai ka ɗauka. In kuma kana da hoton ne ka riga ka ɗauka, sai ka danna akan select image. Da ka danna akan select image zai kai ka wurin files ɗinka inda suke, sai ka ɗauko hoton da kake so, sai ka zo ka rage shi yadda kake son ka maida shi daidai nauyin da kake so ka maida shi. Bayan nan wurin idan ma mutum ya zo ya ɗauko wannan hoton na kuma ya ga bai gane ba, kare ka damu, kana iya ka aje mana tambayar ka a cikin comment, kuma zan maku providing, zan aje maku WhatsApp group page ina da kuma Telegram. Duk da ka zo kana so ka yi kuma ka kasa, kana iya kayan magana a Telegram dina ko kuma kayan magana a WhatsApp, domin insha Allah sai in taimaka in nuna maka yadda za ka yi dalla-dalla. Domin idan na ce duka in yi nan wurin bidiyo in za ta yi tsawo, kuma ba ni son in ja bidiyon mai tsawo saboda ina so kowa ya fahimta ni. To kai tsaye bayan ka zo ka yi amfani da wannan photo dusa din, zan aje maku link ɗinta, za ku je ku download ɗinta a Play Store. Ba ta da nauyi, ba ta wuce irin 10 to 5 megabyte, kuma kowa zai iya download ɗinta. So za mu koma cikin form ɗinmu mu ci gaba da cikewa. To da zaran ka je ka rage hotonka da komi da komi, sai ka danna, zai baka damar kai uploading, sai ka uploading duka. Da kai nan wurin identity national ID card ne, gashi nan dama tun farko registration ɗinka ka san zaka cike shi. To ga nan a nan wurin kuma code ɗin identity national ID card ɗinka ne, kowa ya sani.
to anan za su zo su ce maka shi ma suna da buƙatar kai uploading din shi ma dai in ka ɗauka dai kaga cewa yayi nauyi ya wuce 200 MB, so sai ka je kai amfani da ita waccan photo reducer din wanda na ce muku ku downloading. Zan aje muku link ɗinta a description, sai ku je ku downloading. Duk wanda bai gane ni zai amfani da ita ba kuma zai iya mun magana a Telegram ko kuma yin magana a WhatsApp group, insha Allah zan yi guiding din shi ne zai amfani da ita. To da zaran ka zo ka ɗauko hoton shi ma sai ka danna browse din nan ka ɗauko hoton sai ka sanya sai ka danna. Da kayi wannan sai ka zo nan wurin inda aka rubuta maka account number, sai ka ɗauko account number ɗinka sai ka sanya. Nan kuma bank name, wato wani banki ne kake amfani da shi, ga sunayen bankuna kala sai ka ɗauko ka sanya. Kowane banki ka sanya kun ga gashi, sai ka sa account number ɗin shi. Bayan nan wurin kuma sai ka ƙasa kun ga an ce account name, sai ka danna shi ma account name, wato kai sunan a wanda ke amfani da account ɗin kun ga sai ka sanya. Bayan nan wurin kuma sai ka ƙasa ka wuto, da ka wuto duka za ka gashi nan disability, idan kai gurgu ne ko makaho ne kai ko kuma dai menene duka ga sunan wurin sai ka ciki. Idan kuma kai ba ko ɗaya bane daga ciki gashi nan tunda sun sanya star dole sai ka sanya wani abu, kana ai kawai ka zo ka sanya none. Nan ma tunda ka san kai dukan su kai lafiyan kalau kawai none zaka sanya gaba ɗaya. Bayan nan wurin da ka gama duka gaba ɗaya za ka ga an ce maka other documents. Su other documents kamar a ce kana da irin wani kwalin kaje kayi certificate na kwamfuta ko kuma dai kaje kayi certificate dai na wasu abubuwa haka da dama dai haka, kana so kuma ka dan ƙara su domin suna ƙara taimakawa in za a duba can a ya ƙara saurin cewa ka samu wannan damar ka shiga cikin Npower din nan. To kana aizowa kawai ka danna ka sassanya su, ko sun kai guda nawa ne kawai iyaka ka rinka danna akan wannan plus din. Kun gani da ka danna plus ɗaya za ka ga wani document yana ƙara buɗewa, in ka ƙara dannawa za ka ga document din suna ta buɗewa. In kuma ga baka so kana iya kawai ka danna kan remove, kana danna remove za ka ga ya koma guda biyu, ka ƙara danna remove kun ga ya koma guda ɗaya. To a takaice dai haka za ka yi domin ka ga ka yi filin wa'annan abubuwan. Da zaran ka gama ka tabbatar da duka information ɗinka ka sa daidai, za ku ga anan wurin ga save nan wurin, ga save nan, kawai za ka danna akan wannan save ɗin. Da ka danna akan save to insha Allah duka abubuwan da ka cike nan wurin za ka ga yayi saving. To bayan nan wurin da in ka gama cike wa'annan abubuwan za ka ga nan wurin sun ce maka deployment. So wannan deployment din sai bayan ka gama kai test kai komi da komi, wannan deployment din shine kaman irin ka daga an zabe ka ne, ka zama an zabe ka. So kai tsaye da ka gama cike wannan abubuwan, alal misali ka gama cike duk wannan abun ka gama cike shi daidai da komi da komi, abin da za ka yi a nan wurin sai ka zo ka danna akan wannan tech test gashi nan za mu danna akan text, amma kada ka sake ka danna kan test idan baka tabbatar da ka gama komi da komi ka cike can wurin da komi da komi ba, domin idan ka danna baka sa sauran information ɗinka ba ko ka zo ka yi test zai koma kawai wrong, za ka ga cewa baka zo ka yi ci abin kirki ba. So abin da ka yi a nan kun ga gashi nan an ce click to proceed, to ni na riga na yi test, so don haka ba zan sake clicking proceed ba. Shawarar zan baku dai a nan dama na ce zan koya muku yadda mutum zai yi ya ci test a wannan program ɗin. Kai tsaye abin da ka yi idan ka danna wurin tech test ɗin nan ka fara suka buɗo maka za ka samu waya guda biyu. Waya ta farko wato ita ce za ka samu waya kawai da za ka yi test da ita ko kuma kwamfuta kawai za ka yi test da ita. Waya ka ta biyu kuma za ka samu data, ka sanya data mai kyau ka shiga Google. Da zaran sun tambaye ka kamar a ce maka what is noun, to kuma kaga kai baka san me what is noun ba, to shaf ka ɗauki wayanka, tunda kun san cewa duk tambaya ɗaya minti ɗaya ne, shaf ka ɗauki wayanka sai ka danna wannan what is noun din a cikin browser ɗinka kawai ka Google. Kana dannawa za su kawo maka ansa, sai kai sorry a cikin wurin Npower ɗin naka kuma sai ka danna wannan ansa da suka baka. Haka za ka yi taimaka questions ɗinka duka gaba ɗayan su, ko an zo mas ko da mas ne, mas ɗin su duka mai sauƙi ne, ka kwafa kawai yanda suka tambaye ka kai ma ka kwafa ka sanya shi a Google. To insha Allah kana sanya wannan Google za su baka wannan ansa taka accurately. Kaga insha Allah in Allah ya taimake kana da sauran rubutu da komi za ka iya ganin ka ci irin 80-90 ba tare da ka ɓata lokaci ba. Wannan shine shawarar da zan baku, domin mutane da yawa mun ba su wannan shawarai kuma sun yi amfani da ita. Ni kaina haka nayi, mutane da dama haka suka yi kuma duk sun zo sun ci wannan test da sauran komi da komi. A wannan sai a ƙarshe shine yin ce Allah ubangiji ya bada sa'a, wanda ke da rabon ya samu Allah ubangiji ya sa ya samu, wanda kuma bai da rabon ya samu Allah ya bashi wani abu wanda fi alkhairi wanda ya fi wannan. Idan a ƙarshe za mu ce wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Duk wanda ke da wata tambaya akan abin da bai gane ba zai iya mana magana a comment, ko kuma ya mana magana a Telegram channel ɗinmu, ko kuma ya mana magana a WhatsApp group. Insha Allah za mu yi mashi responding ba tare da wani ɓata lokaci ba.
kamar kullum ba za mu mance ba, idan yau shine farkon zuwan ka wannan channel tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Mun gode muku a koda yaushe da yanda kuke ba mu gudunmuwa a wannan channel tamu, kuke bibiya wannan channel tamu, kuma sannan kuke kallon wannan channel tamu da kuma shawarwarin da kuke bamu akan abubuwan da kuke da bukata a muku a wannan channel tamu. Idan mutum ya kai cewa kuna da wasu videos da kuke da bukata a muku, za ku iya ku ajiye mana comment na cewa kuna da bukata a bidiyo kala kaza ko kuma wadda bidiyo wadda za ta yi magana akan kaza. Insha Allah za mu yi kokari muku wannan bidiyon domin amfanin ku ne kuma mu ma amfanin mu ne. Mun gode kwarai da gaske, sai an jima.